Yara wanda aka kashe da sarkin Maradi sun gamu wuri guda domin ima juna ta'aziyya, kuma in ce 'yan Mali su suna nan suna murna. Ainihin 'yan Faransa da za su fece daga ainihin wannan ƙasa sun ce sun gano ba aiki bane suke, suna nan suna ma mutane mulkin mallaka a cikin siyasa. Sannan kuma Algeria ta kai ta maka ainihin ƙasar Faransa kotu da niyyar cewar zata biya dukkanin musu kudade a lokacin da aka yi yaki na mulkin mallaka da aka kashe soji 50,000 a cikin mutum miliyan guda da aka kashe, amma Faransa ta musanta haka, amma ta ce kuma za ta biya ainihin wayannan kudade da aka ce za a biya. Sannan kuma 'yan Najeriya har yanzu ana jiran su mado sakamako, sun ce za su yi bincike kamar ba su yarda da abin da suka yi ba a ko kuma menene. To idan wannan sarkin na Algeria, idan sarkin garinku ne ko kuma ainihin shugabanku ne, ya zaka jinjina masa abin da ya wuce shekara 50 gashi ya zakulo iya nuna kishin kansa a wancan lokacin, shi ma watakila yaro ne matashi. To muna dako ra'ayinku a cikin wannan tasha ta ta dan bari TV. Kafin haka kuma muna so ku saurari ainihin abubuwan da suka faru da iyayen wayannan yara wanda suka rasu. Allah ji kansu da rahama kannan mu. Kananan yara sakamakon wani kuskure da sojojin saman Najeriya suka yi na jefa bama-bamai a ƙauyen Inchambe da ke gundumar Madurofa a ranar Juma'ar da ta gabata. Wakilinmu na jihar Maradi Salisu Kaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana. Ranar Juma'a nan ne da ta gabata 18 ga watan Fabrairu da misalin karfe 5 na marice, lamarin ya faru a garin ƙauyen gidan ƙaura na Shambe da ke kan iyakar karamar hukumar Gurbin Ɓaure ta jihar Zamfara da kuma gundumar Madarunfa, inda jama'a na zamne suna hira. Kwatsam sai suka ji ruwan bumabumai daga sama, inda harin ya ritsa da mutane kimanin 12, galibin su yara ƙanana. 4 nan take suka mutu, wasu 4 kuma suka mutu a asibiti, yayin da wasu 4 suke karɓa magani. Malam Abubakar wani magidanci ne da harin ya ritsa da 'ya'yan shi. Ni ko ƙarar shi ban ji komai ba, sai dai na ji kawai ba mu ya faɗi ga gida. Ko da na tashi ne kama shada na ga ƙura ta rufe gida da hayaƙi. Muna zo muka tada kawai yara ko ina ba baje, yara guda 12. Yanzu yara 8 suka rasu, 4 tun nan take sun rasu, 8 aka ɗauko aka taho da su, 4 suka rasu nan an maida su gida an rufe su. Yanzu nan muna tare da guda 3, can an maida guda 6 da sauki an mai aiki. Wannan dai bala'i ya girgiza mazamna garin, wanda a cewar su shine karo na farko da ya faru a garin su. Ga wasu iyaye mata da suka rasa yaran su cikin harin suna bayyana halin da suka samu kansu a ciki. Wanga ga inda ka ba su kai su kun ga sai nan baya yara 8 suka risu ga 3 ne, ni yara na 2 ma risu, ni wanga na 3 ne, babu manya duk yara ne, sai budurwa guda mai amre. To ita ma kawai bakin ta ba kai ta ba, sati guda da damar amre tare su. Gwamnan jihar Maradi Malam Sha'ibu Abubakar tuni dai ya kai ziyarar gani da ido a garin don mika sakon ta'aziyar shi da kuma nuna alhinin shi akan abin da ya faru. Bayan haka kuma ya kai ziyara a babbar asibiti ta Maradi, inda ya ziyarci marar lafiya da ke karɓar magani. Ga sakon gwamnan jihar Maradi ga mutanen garin na Cambe kamar haka. Kasar Nijar gaba dai ta ji ciwon shi, mun yi kukan shi, kuma ta kawo muku ta'aziyya abin da ya samu. Kuma mana fata Allah shi kiyaye. Kuma kasar ta Nijeriya za mu kiranta da amintakarda tsakanin mu da ita. Irin wanda abu ko za su yi shi su ba mu bayani saboda mu ɗauki matakin da ya kamata ga 'yan uwan ƙasar mu cewa. Ƙungiyoyin harar hula da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam tuni dai suka fara tsokaci akan wannan al'amari, wanda yanzu haka ya tada hankalin mazauna yankin Madarunfa baki ɗaya. Yakuba Labo shine shugaban ƙungiyar Tournal La Page reshen jihar Maradi, ga tsokacin da ya yi akan lamarin kamar haka. Ɗan adam yana da darajar da bai kamata a ce ba an zo an sako mishi ba mai an kashe shi bai ji bai gani ba, shi ba ɗan ta'adda ba, shi ba ɓarawo ba, a ce an zo an kashe shi. Duk wanda ke da alhaki kan wannan abin ya zanto doka ta yi aiki kan shi don saboda kan gobe wani ya fara. Akwai yarjejeniya tsakanin Nijar da Najeriya, kenan akwai dokoki, komi an tsara shi. Muna fata a sa su akan haɗin saboda Nijar ƙasa ce mai doka da oda. Duk wani ɗan ƙasa idan aka yi mishi wani abin da ba daidai ba ya kamata a sa cikin haƙin shi, ya kamata a ɗauki duk hanyoyin da za a bi don kan wanga abin ya sake faruwa. Yanzu haka dai yara 4 ne ke ci gaba da karɓar magani a babbar asibitin birnin Maradi, sai dai har kawo yanzu babu wani martani ko sanarwa daga bangaren tarayyar Najeriya akan zancen. Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maradi. Yanzu kuma sai rahoton mu na daga kasar Mali, inda 'yan kasar suke nuna goyon baya ga ainihin sojojinsu
kuma da ainihin suka nuna goyon bayan hucewar ainihin wannan sojoji tunda ba su tabaka komai ba. Jama'a a Mali ke ci gaba da nuna farin ciki da murna, sai dai ayat tambayar da ake azawa shine cewar a tsawon shekaru 9 da sojojin na rundunar Barkhane suka yi a Mali akwai nasara da suka samu ko akasin haka. Ala kulli halin dai rundunar ta Barkhane ta fice, amma har yanzu ta'addanci bai kare ba a Mali da ma yankin Sahel. Abdurrahman Hassan na dauke da rahoto. Babu shakka rundunonin na Takuba da Barkan biliyoyin daloli ne na euro a shekara ake ware masu, tare da isassun kayayyakin aiki domin yaƙi da ta'addanci. Abinda ake ganin babu wata hujja rundunonin su kasa a gaban masu jihadin waɗanda suka tsere ma nesa ba kusa ba da makaman yaƙi irin na zamani. Wannan shine dalilin da ya sa 'yan Malin ke yin suka kakkausa a kan rundunonin da ma Faransa baki ɗaya. Tun farko yadda aka tsara aikin na Barkan da Takuba shine cewa dakarunsu su za su kasance a fagen daga domin yaƙar 'yan ta'adda, amma sai kasance sojojin Malin suke a fagen daga tun a shekara ta 2014 a maimakon na Faransar. Canjin da aka samu na kasancewar sojojin Malin a gaba a fagen daga ya kasance babban cikas ga rundunar sojojin ƙasar da ke la'akari da irin cin hanci da karɓar rashawa da ake samu a ƙasar ta Mali tare da sace kuɗaɗen ƙasa. Hakan ya sa ba a shirye suke ba wajen yin yaƙi ga dangadan a cewar Jerome Pinye, wani ƙwararre akan sha'anin tsaro a yankin Sahel, wanda ya ƙara da cewar ya ce idan ka duba batun na cin hanci da sama da faɗi da kuɗaɗen ƙasa, wannan ya karya lagon sojojin waɗanda suke ma lamarin kallon kura ce da shan kisa gar da kwasar gari, yayin da wasu suna sace kudaden ƙasar wanda kuma su so tari su ne ake kashewa a fagen daga. Dokokin Faransa da ciwon ƙasar mulkin mallaka ta amince da wani ƙuduri da zai nemi gafarar 'yan ƙasar da suka yi ba Faransan yaƙi tare da biyan su diya. Ƙudurin dokar ya tanadi biyan diyar tsakanin euro biliyan wato euro 2,000 zuwa 15,000 ga iyalan sojojin kusan 50,000. An dai ware kimanin euro 310 da za a biya a cikin shekaru 6. Baya ga wannan, Faransa ta ƙara nuna alhini kan abin da ya gudana a wancan lokacin, inda ta ce babu wani lafazi da duk taushensa da zai kauda raɗaɗin ta'asar da aka tafka. Sai dai abin farin cikin shine yadda aka kama hanyar sasantawa a tsakanin kasashen biyu. Shekaru 60 kenan da Algeria ta samu 'yancin kanta daga Faransa. Rikicin kwatar 'yancin kai da wasu da suka biyo baya a tsakaninsu sun janyo asarar rayuka kimanin miliyan 1.5, duk da cewa mahukuntan Paris sun bayyana shakku kan waɗannan alƙalman. Morocco. Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar ɗan bari TV. Mun gode da kulawa, kar ku ɗauka yau ba mai abin da zai burge ku ba, kullum zan mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge ku. Mun gode da kulawa.